أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا هكذا أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله. a cikin wannan haɗuwa tamu mai albarka kuma cikin darasinmu mai albarka darasin tauhidi kuma wannan babban littafi mai tarin albarka kitabu tauhid na Dr. Salih bin Fawzan al-Fawzan a yammacin yau Laraba 10 ga watan Dhul-Qa'ada bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina shekara 1435 wanda ya daidai da 3 ga watan 9 miladiya 2014. cikin wannan darasi namu na biyar ga mai darasi na biyar cikin littafin malam yace wa ma'a hada shirk alladhi waqa fi al-bashariyati qadiman wa hadithan, duk da wannan shirka da ya faru a cikin ainihin wato duniyar dan adam na tun asali can farko da kuma wanda ya faru a yanzu. Can farko mun ji irin shirkan da ya zama ya faru a zamanin da Allah ta'ala ya aiko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Mutanen annabi Nuhu su ne farkon wanda Allah ya aiko musu manzo, su ne kuma annabi Nuhu ya zauna a cikinsu shekara 50,000. kuma mutanensa sun riƙi wasu abun bauta wanda ba Allah ba, wanda Allah ya ambata mana haka a cikin alƙur'ani cikin suratul Nuh. har ma suna tunƙaho suna ma yin wasiya ma junansu, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghusa wa ya'uqa wa nasra. malamai sun tabbatar da cewa da malaman tafsiri duk tafsirin da ka daga a duniya za a ga cewa waɗannan mutane na annabi Nuhu da Allah ya ko annabi Nuhu cikin su har suke cewa la tadharunna alihatakum, kar ku bar ubangijinku, kar ku bar bautansu, don faɗin kawai annabi Nuhu ya zo ya ce ku bauta ma Allah shi kadai, ku rabu da magana annabi Nuhu, kar ku bar allolinku nan, ubangijanninku nan kar ku bar su, kar ku bar ainihin la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan, kar ku bar ubangijinku wadda, kar ku bar ya busa, kar ku bar suwa'a, kar ku bar ya busa. waɗannan sunayen wasu mutane ne na ƙwarai, salihan bayi ne, nagartattun bayi ne, bayan Allah ne waɗanda Allah ya tashe su a cikin waɗannan jama'a waɗanda suna bauta ma Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya, kuma malamai ne, salihai ne, kiran mutane suke zuwa ga bautan Allah shi kaɗai. waɗannan ya busa da ya ƙuka ɗin nan da wadda da nasara'in bayan Allah ne na ƙwarai. bayan da suka mutu ne mutanensu sun yi baƙin ciki da rabuwa da su, kamar yadda za ka san dai akwai wani malami ne na sunna wanda yana da'awa zuwa ga sunna, yana karantar da mutane alkhairi, ƙur'ani da hadisi yana karantarwa, sai Allah ta'ala ya karɓi ransa. daman zai bar shi ne? innaka mayyitun wa innahum mayyitun. to idan Allah ya karɓi ransa ai mutane ba za su ji daɗi ba, za su ga cewa lallai haƙiƙa duniyar ilimi ta rushe, an rusa wani bango wanda yake mai ƙarfi, katanga mai ƙarfi ya faɗi, ilimi ya rushe. to ana cikin haka a cikin jama'an annabi Nuhu a wancan lokaci sun yi baƙin ciki da rasuwarsu. waɗannan mutane ɗin nan yadda da suwa'a da ya busa da ya ɗauka ɗin da nasara
mutane ne suke karantarwa kuma kowa yana da majalisin da yake karantar da ainihin wato mutane addinin musulunci, tsantar addinin musulunci, mutane su riƙe Allah shine abin bauta. Kowa yana da majalisi da yake ainihin karantar da mutane. Ana nan wannan majalisi ana ziyartar sa, majalisin wane kenan har waɗanda suka yi zamani da waɗannan mutane suka bar na bayansu suka sanar da su cewa wannan majalisin malam wane kenan, su na baya ma ba su san malam wane ba, na baya da suka zo su suka ce to ai matsayin ya zamanto a ce an mance da malam wane ai bai kamata ba, me zai hana mu yi mutumin malam wane mu ajiye shi, kowanne ainihin wato majalisi mu je mu ajiye malamin a wajen mutuminsa, alamansa ne, surarsa ne, tunda malam wane dogo ne, mai dogon fuska, mai sifa kaza mu sassaƙi kaman kasan dama ɗan adam tun yana da irin wannan tunanin fasaha ɗin. Saboda haka sai suka yi waɗannan mutane guda 5 a kowane majalisi suka ajiye, amma ba a bauta musu. Za a je a ziyarta ne, baka san malam wani ba ga alamansa gashi nan gashi sai su tafi kawai, ba sa bauta musu. Sai da mutane lokaci bayan ya tafi waɗannan sun tafi jahilci kuma ya watsu. Da jahilci ya watsu sai shaidan ya zago cikin mutanen baya ce ai waɗannan da kuke ganin su gumakan nan da kuke ganin su wudda su ya gusa su ya oka su nasara ba wasu bane face cewa ai su ne iyayenku na baya suke ainihin kamun kafa da su suke kai su wajen Allah suke bauta musu, sai suka kama bautansu suka bar Allah. Daga lokacin aka fara samun bautan gunki. To shine malam yake cewa irin wannan shirka da ya faru a can lokacin annabi Nuhu din da yake nan, wa hadisan da irin wanda ya zama to yake faruwa a yau a duniyar mu a yau, na irin waɗanda suke rikon kaburran salihan bayi, mutanen kwarai waɗanda sun zo sun taimaka ma addini, mutanen baya suka zo suka maishe su wani irin abun bauta, kabarinsu ake riko ake zuwa ziyarta, ba ziyartar kabarin da manufar cewa bari a je a tuna lahira a roƙa musu Allah gafara ba, sai a je ana roƙon gafara a wajensu. Irin abin da yake faruwa a yau shine malam yace fal akthariyatu minhu, yawancin waɗanda suke wannan aikin tun zamanin annabi Nuhu har zuwa zamaninmu na yau, yu'minuna bi tauhidir rububiyya, suna imani da tauhidin rububiyya. Ina ma nan tauhidin rububiyya? Wa halicci sama, wa halicci kasa, wa ke saukar da ruwa, wa ke fitar da tsiri, wa ke kashewa, wa ke rayawa, wa ke talautawa, wa ke azurtawa, wa ke kawowa dare da rana. Duniya na hannun waye? Wannan duk gaba ɗaya kafiran farko tun zamanin annabi Nuhu har mushrikan yanzu wanda ya zama suke shirki suna masu ainihin wato imani da wannan cewa ba mai yi sai Allah, ba mai saukar da ruwa, ba mai halittar sama ko ƙasa, ba mai kashewa, ba mai rayawa, ba mai azurtawa, ba mai kawowa dare ko rana ko sanyi ko kuma zafi sai Allah. Sai na suke shirka. Sai malam yake wa inna ma yushrikuna fil ibada, suna yin shirka da ta wajen bauta. Ko dai suna zuwa masallaci kuma suna da dan wani mutumi suna bauta masa, suna zuwa masallaci amma sun kirkiri wani bauta shine suna zuwa gindin kabari suna roƙon kabarin. Ina fata mun gane, amma duk da suna zuwa masallaci amma kuma sun yi shirka cikin al'ibada, ga suna bauta ma Allah tare da wani Allah, shine ai shirk, tarawa sun gama wani da Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun, ai yawancin su ba sa yin imani da Allah shi kadai, cikin halittar sammai za su yarda Allah ne, amma a wajen maganar su bauta masa shi kadai wa hum mushrikun, sai dai su yi shirki ma Allah. Malam yace walam yajhadu wujudar rabb, ai samuwan Allah ba wanda ya musun cewa Allah yana nan, ba wanda ya zama musun cewa babu Allah, ba Allah a duniya, illa nazarin yasir, sai ɗan wasu kaɗan min albashar daga cikin halittar mutane su ne suke cewa babu Allah, kaman abin nan
yawancin mutanen Bulgaria kamar Fir'auna ai Fir'auna ma ya da'awan ma babu Allah yace shi ne kawai ubangiji yace akwai Allah ma shine Allah wanda ya zama to babba ana rabbukum al'ala in ma akwai ainihin ubangiji da Musa yake kira to ni dai ni ne rabbukum al'ala ni ne babban ni so shi na Musa ya zama karami amma an ba haka ba shi bai yadda akwai Allah bane shi Fir'auna shi ne fara sunnanta wannan bai yadda akwai Allah ba da annabi Musa ya zo ya ce masa shi ubangijin talikai ne sai ce wa ma rabbul alamin wai ne ubangijin talikan na zinare ne ko na azurfa ko na jangashi ko na karfe ko na dutse na ice ne shi rabbul alamin din wa ma rabbul alamin annabi Musa ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma shine ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakanin wai ba ku jin abin da yake faɗa ala tastami'un ba ku jin abin da yake faɗa ina tambayar sa na karfe kuna abu yace mun na karfe ne ko na kona yana ce mun ubangijin sammai ubangijin kasai sai ce rabbukum wa rabbu aba'ikum wa rabbu aba'i ai ubangijin ku ubangijin iyayenku ubangijin iyayenku ma na farko sai so cewa inda rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun aka kun ga manzon ku ma mahaukaci ne wanda aka aiko yace inna rasulakum alladhi ursila ilaykum shi banda shi kenan manzon da in kuma yana da awan an aiko shi zuwa gare ku ni banda ni mahaukaci ne ina ce mana bayanin Allah sa ubangijin sai yana ci gaba da wani abun ga sai ce rabbul mashriqi wal maghribi ma bainahuma in kuntum ta'qilun to ubangijin gabarci da yammaci wanda ya harci yammaci da gabaci wanda shi ne yake fito da rana da shi ne sai ya so mai fir'auna da ya ga cewa shi ne ba shi ne ba don akwai waɗanda suka girme mai fir'auna sun kuma tashi sun ga gabar da yamma ba fir'auna da ya gabar da yamma ba da ya ga za su gane sai ce to wallahi la in ittakhasta ilahan ghairi la in ittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin in dai ka ci gaba da riƙon wani ubangiji ba ni ba to zan sanya ka daga cikin waɗanda ake sa su a cikin fursuna har su mutu ladin prison za ka yi fir'auna kenan shine sai na musun cewa babu Allah saboda haka a duniya gaba ɗaya kaf a rayuwar ɗan adam tarihin ɗan adam babu wanda ya musun cewa babu Allah sai ɗan wasu gwashar kamar fir'auna wal malahidatu dahariya da kuma wanda ya zamanto su ɗan kaucewa ma bin Allah da turban ainihin tsarin halittan da Allah ya halicci mutane a kai ‘yan dahariya ‘yan neca ‘yan ko menene neca ne kawai wa halicci kaza kaza ne wa ne ya sa kaza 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 ne kaza me yasa ya kaza kaza ne kaza ya ake a yi ruwa kaza ne sai in kaza haka to waye haɗa kaza da kaza da kaza din saboda haɗuwan kaza da kaza ne in an ƙare kawai sai ya ce maka neca ne ba zai mayar da abin zuwa ga Allah ba mun banci ina su suna musun babu Allah neca ke ‘yan neca إن طبيعة السماء لا تسمع ولا ترى سيكون شيوعية إنا ما نشيوعية أم كومينيسانشي أم كومينيس بس يدري أكوي الله با ها كومينيسانشي كومينيس بس يدري الله با في هذا الزمان أو أن الزمن كمان kwamitanci akari kamar 'yan rasha da wasu sani na china bulgaria don kodin bulgaria ka zane shi tsantsan mai akira irin ta bulgaria ka ce masa waye yake baka kuɗi zai ce maka ƙoƙarinsa ne ƙoƙarinka ne to yanzu kaman kuma in ya kamu da cuta garin ya ka kamu da cuta saboda kaza da kaza da ba zai je Allah ne in ya warke ma da aka ce garin ya ta samu sai ce saboda ya sha kaza da kaza da kaza shine saboda tun da ya sha kaza da kaza dole kaza da kaza mun sai kasance shi dai ba zai dai akwai Allah ba kawai to in irin wa'annan yan kaɗan a cikin mutane miliyon za ka samu kaɗan ne ka za ka samu ba za su kai 100 ba wanda suke musu akwai Allah ba su kai wa 100 cikin miliyon ba wajuhudun bi har su din ma musun da suke yi cewa babu Allah
min babil mukabara, girman kai ne kawai, girman kai ne. wa illa in ba din girman kai ba ai fahim mutarriuna li iqrarin bihi, su tabbas ya tabbata ya zama dole a suna tabbaci suna da furuci bi ba dinin a cikin su sun yadda, wa qararatu anfusihim cikin birnin ransu tabbas sun yadda Allah akwai Allah, don ko sun san cewa ba su halicci kansu ba, ba su yi kansu ba, lalle akwai wanda ya su. Gidan da suke ciki ba su shiga ciki ba sai da wani yayi, abincin da suke ci ba su ci ba sai da wani yayi ko sai da wata ta dafa. A sai kenan duk wani abin da aka same shi akwai wanda ya samar da shi. Saboda haka Allah yake cewa ga jama'an Fir'auna wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa udwa, musu kawai suka yi da ayoyin Allah, amma ransu ta tabbatar da cewa akwai Allah kuma aya ne na Allah kuma Musa daga wajen Allah yake. Amma saboda zalunci da girman kai da neman cewa sai an yi babakere an yi mulki akan mutane, saboda idan sun ce akwai Allah ai annabi Musa zai zama jagaba, tunda shine jagaba Fir'auna zai zama to mabi, shi ko mai mulki baya so kullun ya zama to ya sauka, yana kan mulki yana kokarin malcenin kujerin mulki ne. Wannan shi yasa shi ya zama to, amma in ba haka ba ya yarda ai قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مصبورا. ما هكذا بني saboda haka sun yadda akwai Allah, sun tabbatar da akwai Allah a cikin ransu, amma suna musun Allah ne kawai saboda ainihin girman kai. wa aquluhum ta'rifu anna kull makhluqin la budda lahu min khaliq, ai hankalinsu ya tabbatar sun sani cewa duk wani abin da ka gan shi halitta ba makawa akwai wanda ya halicce shi. A irin wannan ne wani malami yake ba da labarin game da wasu ɗalibai a cikin makaranta a aji na ibtida'iyya. Shi sa ake so yara a dinga karantar da su addini, a dasa musu tauhidi. Zai karanta littafin nan na Abu Zaid al-Qayrawani, Allah gafarta masa. Abu Zaid al-Qayrawani da ya babin farko da ya dinga karantar da yadda za a yi ma yara, yake karantar da yara a lokacin da suke ƙanana kamar rubutu ne a jikin dutse. Yace a karantar da su ainihin wato sanin Allah da tauhidi da irin abubuwa na addini, kamar yadda ake karantar da su haruffan alƙur'ani alif ba'un ta'un sa'un, a dinga karantar da su waye Allah. Wani mutum da ya tura ɗansa makaranta ana karantar da shi, aka ga yaron sai ya sha karatu game da tauhidi. Shi ɗabi'an uban yadda ya zama yake yana so ya gwada yaronsa, ba kaman ka bane yaronka ya je makaranta sai kai wata guda wata biyu wata uku ma tun da yana zuwa makaranta kai kana ganin ka sauke nauyi, baka fa tambaye shi ba me aka karantar da ku yau, me ainihin abin da ake karantar da ku, baka jarabta shi ba kai akan kanka tunda ka miƙa shi malam shi ke. To shi wannan mutumin da ya sa yaron sai kai yaronsa makaranta sai zai gwada shi ya ga cewa ya san Allah ku, sai ya ɗauki yaron sai suka tafi gona. Da suka je gona sai suka shiga wani lambu. Lambun nan yana cike da kayan alato na ainihin abin da ake ce ma kayan marmari, me sunan shi kenan, kayan lambu irin na su gwaba su tuffaha su inabi da sauran irin waɗannan. Shi kuma yaron ya san uban ba gonarsa bane, sai ya ce ma ɗansa kaga zan shiga nan ni kuma ina so zan ci wannan abin, gaskiya ina sha'awar cin wannan gwaban, amma ina jin tsoron kar ya zamanto mai shi ya kama ni. Yanzu ka ga wannan hanyar ka tsaya ka dinga hange mun nan, idan ka ga alaman mutum sai ka mun alama sai in fito daga cikin gonan kar a kama ni, a kama mun kamun ɓarawo. Da uba ba yaro yake to baba ka tsaya makar muka bari a kama ne, ce to in ka ga wani yana gani na ko ga alaman wani ko kuma akwai wanda ya ce a gani na to mazan gaya mu, sai ce to baba. Sai uban ya shiga gonar
yana shiga gonan yana ganin uban ya dumfaru wannan ainihin wato bishiya ta gwaba sai ya ce baba ya ce ga wani na ganin ka sai ya fito ya ce ina yake sai ya gwada masa sama me kake nufi ya ce Allah ne yake ganin ka baba ka bi kenan wannan yaro karami ba ya hana uban shi to a irin wannan ne a aji irin na firamare ajin ibtida'iyya aka samu irin masu wannan aƙida na babu Allah saboda idan ya zamanto aka samu tsarin makaranta babu tsari na addini ko musulmi suka yi take madafun ko ina kawai suka bari ma'arna to ko 'ya'yansu ko za su zamanto sun shiga uku shi sa ya kamata ya zamanto musulmi kullum shi ne basira ne idan akwai musulmai 10 to ya kamata a ce akwai wani wanda ya zamanto musulmi ne a cikin Afirka a ciki ai Bahaushe ma yace ganin ido yana hana cin ne yana hana cin kai shi wannan mutumi ya shiga ajin ibtida'iyya aji na ibtida'iyya ajin firamare na yara ƙanana yana da aƙidan babu Allah shi a duniya da yadda akwai Allah ba ko malami ne nan da tsiyarsa ta tashi saboda kawar da yara a matsayin cewa babu Allah ana maganan Allah Allah ya ce wannan Allah nan da ake faɗa fa babu shi domin saboda akwai wasu abubuwan da ya zamanto ake tabbatar da abu in akwai ta hanyoyi guda 5 ya karantar da su hawasul khamsa in abu akwai ko dai ka ga abin da idanka in ba ka gan shi da idanka ba za ka iya taɓa shi da hannunka in ba ka iya taɓa shi da hannunka ba za ka iya sunsuna shi da hancinka in ba ka iya sunsuna shi da hancinka ba za ka iya ɗanɗana shi da bakinka in ba ka iya ɗanɗana shi da bakinka ba za ka iya jin hasashensa da kunnanka in har babu idanka bai gani ba hancinka bai ji ba bakinka bai ji ba kunnanka bai ji ba hannunka bai taɓa ba to wannan abun babu shi saboda haka da ya karantar da su wannan sai tsaya ya ce to yanzu ai kuna gani na ko suka ce muna ganin ka malam ya ce kenan ya gwada akwai ni da me kuke gani na muna ganin ka gata muna ganin ka da idan mu ya ce kenan yanzu kai taso in dai kana gani na taɓa ni ya haka ya taɓa ya ce gashi na taɓa ka malam ya ce ya gwada akwai ni kenan ka tabbatar da abubuwa guda biyu in ka ga harshen ka za ka iya ɗanɗana ne zai iya ya ce ka tabbatar da akwai ni kenan hanyoyi 3 ka gani ka taɓa ni ka ɗanɗana ni ka kuma sa hannunka ka taɓa ni har yanzu kuma kana jin magana ta haka ne saboda haka za ka iya sunsuna na da hancinka wannan shine abubuwa guda 5 sun tabbata maka ina da yace ga wannan allon da nake muku rubutu a jiki sabbura blackboard kun gan shi suka ce mun gan shi ce akwai allo kenan suka ce ga rubutun da nayi anan kuna gani suka ce muna gani gafarta ba da yace akwai rubutu kenan suka ce ga allin da yake hannuna kun gan shi suka ce mun gani yace akwai alli kenan ya aji ga littafi da yake hannuna kun gan shi mun gan shi yace akwai shi kenan yace kuna ganin sai muna gani kun ga ina abubuwa yace to kuna ganin Allah suka ce ba mu ganin Allah yace to babu Allah duk sauran yara sun suka zama babu Allah sai akwai wani yaro daga ciki sai ya taso sai ya zo shi tsaya a jikin malami ya ce ya ƴan uwana ɗalibai kuna ganin mu da ni da malam suka ce muna ganin ku yace akwai da ni da malam kenan muna nan da ni da malam kenan kuna ganin allo ko mun ga allo kuna ganin kaza mun ga kaza kuna ganin hankalin malam suka ce ba mu gani suka ce yace malam bai da hankali ya kama masa hujja ko fa bihitan ladhi kafar
ai duk wani halitta ko wanda halicce shi ke rashin abu don ba ka gan shi ba ka ce babu shi ai za ka koyi abubuwa da dama yanzu hankalinka ina yake in ka ce gani ne ina ganin yake iskar da kake shaƙa ka san akwai ta yanzu ka gwada mu ya kalanta yake ka taɓa shi ka ji kama mun shi ɗauko min hotonsa iska amma ka yarda akwai shi kuma kana numfashi ba haka bane ba ka yarda kana da rai ina ran yake a kanka yake ko a ƙirjinka yake in a kanka yake zaune me yasa in an taɓa wani wajen sai ya zaman ya fita ko me yasa ma ba su ɗiɗi ba sa ɗaɗa sai ya fita sai a ce kuma babu ran abubuwa da dama wanda mutum ba zai gani ba Allah ma ce fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun akwai abin da za ka iya gani akwai abin da ba za ka gani ba Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani da ma